أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau Juma'a 23 ga watan Mayu shekara 2025 muna tafe a cikin shirin nan namu na nazarin siyasar duniya kashi na 18 daga nan Nurul Haq News, hasken gaskiya, the light of truth. Shirin namu na wannan rana zai mayar da hankalinsa ne gaba ɗaya kan gabar ta tsakiya, saboda duka siyasar duniyar a wannan lokaci tana da alaƙa da gabar ta tsakiya. Duk da za mu shiga kowane ɓangare, musamman ɓangaren Amurka, Turai, yankin Larabawa da kuma yankin Asiya, kuma dukkansu za a samu suna da alaƙa ne da gabar ta tsakiya. Gurare guda uku masu matuƙar muhimmanci. Farko shine Gaza, wato yankin Falastinawa kenan. Sai kuma Jamhuriyar Musulunci ta Iran, sai kuma ƙasar Isra'ila. Wayannan gurare guda uku, duk yanayin da za mu shiga na nazarin siyasar duniya, dole sai mun kalli wayannan gurare guda uku, sannan lissafin mu zai fita daidai. Kuma duk wani activity ko wasu aikace-aikace da suka faru a tun daga wancan lokaci zuwa yau, dukansu suna da matuƙar alaƙa da wayannan gurare guda uku da na lissafta a baya. Kada a manta 'yan uwa, a baya a nazarin siyasar duniya kashi na 16 da kuma kashi na 17, idan an tuna, mun bayar da matsaya akan cewa shugaban ƙasar Amurka, wato Donald Trump, zai shigo gabar ta tsakiya, kuma duk shirye-shiryen da yake yi na sulhuntawa da yamanai da sulhuntawa da mutanen Hamas, duka ya yi shi ne domin yi wannan ziyarar tashi lafiya ya gama lafiya. Bayan wannan babu wata manufa da ta wuce haka. Ya yi ƙoƙari ya yayyafawa wutar yamanai ruwa, saboda ya samu damar wucewa ta wannan yankin ba tare da matsala ba. Ya kuma yi ƙoƙari ya ƙara yayyafawa, ko in ce ya ƙulla alaƙa tsakaninsa da Hamas domin tattaunawa da su kai tsaye ba tare da Isra'ila ba. Shi ma wannan duka ya yi ne domin ya kawar da hankalin mutanen duniya a kansa, ya kasance sha'anin ziyararsa shi ya ɗauki hankalin mutanen duniya da kuma abubuwan da za su tattauna. Kada ku manta 'yan uwa, na sha maimaita muku wannan kalmar cewa Donald Trump kasuwanci yake da yakinsa, kuma iya da manufa farfaɗo da tattalin arzikin ƙasarsa ta hanyar wannan yaƙi. Bayan mun sani da mu da ku, ƙasar ta faɗi wanwar ta fuskar tattalin arziki. Larabawan nan ne kaɗai za su ɗaga masa ita, saboda haka duk hanyar da zai bi ya ga cewa ya farfaɗo da ƙasarsa zai yi. Kamar lokacin da aka yarjejeniya tsakaninsa da mutanen Huti, na ce muku ya faɗi cewa in dai matsayarsu shine Isra'ila, to ya sallama masa Isra'ila, babu da za su iya haratta ba tare da damuwarsa ba. Kun ga anan, tun a wancan lokacin na ce ba ya yi haka bane da gaske, kuma wannan ba damuwa bace ba ga Isra'ila, damuwa ce ga Larabawa. Matukar Isra'ila ta tashi, to mulkinsu ya tashi baki ɗaya. Saboda haka su za su yi duk yadda za su tabbatar da cewa ba tashin ba, kuma wannan salo ne na yadda zai bi ya karɓi manyan kuɗaɗe a hannunsu. Kamar dai da muka lissafa, haka ne ya faru. Ya tafi Amurka yana murna cewa ya shiga yankin Larabawa, kuma yana gode wa ƙawancensu, inda yake cewa ya shigo Amurka da zunzurutun kuɗi, dala tiriliyan 5 da biliyan 100, wato $5.1 trillion. Ya kuma bayyana a White House cewa ya karɓi wannan kuɗi kuma sun shiga hannunsa. Amma in kun duba, agreement ɗin da ake faɗa bai kai haka ba, kuma wani wurin an ci shekara 10, wani gurin an ci shekara 7, wani gurin ma an ci shekara 14. Amma tuni sun ɗura waɗannan kuɗaɗe, domin ya bayyana a White House yana faɗa cewa wannan kuɗi ya shigo hannunsa. Tuni har ya fara kasafi na kuɗaɗe na yadda zai yi amfani da waɗannan kuɗaɗen domin kare ƙasarsa. Mun ga ya ware dala biliyan 145 domin samar da ragar tsaro mafi ƙarfi a Amurka, wacce ya kira ta da Golden Dawn. Ya kuma faɗi cewa Iron Dome ta Isra'ila ba ta da wani amfani, yadda makaman Iran suke ratsa ta. Yana ƙoƙari ya samar da wacce ake kira Golden Dawn, domin ya tabbatar da cewa makaman Iran ɗin ba su iya ratsa ta ba. Ya soki ta Isra'ila saboda sun tabbatar da cewa ta Isra'ilan ta riga ta lalace. Ba wanda za a zo a ce za a ba shi ragar tsaro irin ta Isra'ila ya yadda, domin ya ga yadda mutanen Hamas suke raraka ta. Wannan 'yan uwa, samar da wannan ragar tsaro ta sararin samaniya, wato Air Defense System, wacce ya kira da suna Golden Dawn, wata sabuwar damfara ce da ya shirya wa Larabawa. Kuma na tabbatar da cewa da wannan za a ƙara karɓar kuɗaɗensu, ko kuma da wannan za a ƙara shaƙe lissafinsu. Wannan tiriliyoyin daloli da suka tunkuɗa wa Amurka domin suna ganin Amurka ce kaɗai ta iya kare su, sun manta da cewa duk gatan da Amurka take da shi tsakaninta da su, da duk shagwaɓasun da za ta yi da ƙaunar da ta nuna musu, ai bai kai Isra'ila ba. Amma sun kasa kare Isra'ila.
Yadda dai sun ɗauko sabuwar daragata ta ƙirƙirar wani makami mai suna Golden Dawn, wanda za a ce za a girka shi a Amurka ne, daga nan kuma za a ƙara karɓar kuɗaɗe a hannun Larabawa bayan waɗanda suka bayar, domin a ce su ma za a girka musu wannan. Za a ce in an sa musu shi, to sun aminta daga sharrin kowane irin hari da kuma kowane irin makami na Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Trump ya ci gaba da shirya wannan wasan kwaikwayo nasa yadda ya yaudari Larabawa kwarai da gaske ta fuskar ƙoƙarin sallama Isra'ila ga Iran da kuma Yamanai, wanda hakan ba ƙaramin bala'i ba ne tare da su, kuma ya tabbatar da cewa za su biya kowane kalar farashi, za su biya kuɗi ba tare da lissafi ba, ko nawa ake buƙata za su biya, domin ganin bayan wannan barazana. Ina ta ganin rahotanni wanda suke nuna ƙaryar al'amarin, dama tun gabanin a fara zuba wannan rahotanni. Na maimaita muku ‘yan uwa cewa duk wannan shiri da ake yi da Huti da Amurka wasan kwaikwayo ne, shiri ne kawai yake yi don ya samu ya yi nasarar zuwa gabar ta tsakiya ya kuma kwashi kuɗin da yake son ya kwasa. Kuma na tabbatar da wannan zuwa ya yi amfani, domin da bai zo ɗin nan ba, da ba a ga tsarecin Larabawan nan haka ba. Da yawa, waɗannan tiriliyoyin kuɗaɗe da suka ɗora, ya ƙara tona asirinsu, ya ƙara bayyana abin da muke faɗa a kansu, ya tona wa duniya asirinsu ƙwarai da gaske. Ta yadda duniya ta gano cewa wayannan mutanen su suke ɗaukar nauyin ya faɗan nan. Duk lokacin da nake wannan maganar, da yawa zukatan wasu daga cikin masoya Larabawan nan suna zafi sosai, suna ɗaukar zafin cewa kamar abin da ake faɗa ɗin nan ba haka bane. Amma abin mamaki a wannan lokaci Allah mai ikonsa bakin kowa ya yi shiru, wasu ma kuma har da tubansu da kuma neman afuwarmu irin yanayin zagi da zarge-zarge da suka yi mana, sai da wannan abin ya faru suka ƙara tabbatar da maganar da muke faɗa. Allah mun gode maka da ka nuna mutane gaskiya suka gane asalin inda abubuwa suka dosa. Za a ga kamar na fi mai da hankali kan Turawa da kuma Larabawa, ma'ana ina nufin Europe da kuma yankin Larabawa, kamar ma na fi mai da hankali na kan Larabawa. Haka ne ‘yan uwa, yaƙi baya yiwuwa sai da kuɗi, kuma da Larabawan da su mutanen Amurkan duka suna da buƙatar wannan kuɗaɗe. Wanda yake ɗaukar nauyin ku ta ɓangaren kuɗi, musamman a yaƙi, to shi ke ɗaukar nauyin komai. Larabawan nan da su aka haɗa kai, ake ɗaukar nauyin ta'addanci da kuma rusa wannan addini, don kawai su tabbatar da cewa sun dawoma akan mulkinsu, sun zauna lafiya, sun huta, sun zama mutane masu matuƙar alfarma a duniya. Wannan dalili ya sa sun sanya hannunsu a dukkanin masifa, kuma a dukkanin bala'i, saboda hikidu da yake ransu. Da yawansu ba su damu da addinin ba, babu garanti ma, ko in ce babu tabbaci akan yadda suke kallon Allah da yadda muke kallon sa haka ne, domin da yadda muke kallon sa haka suke kallon shi, da sun sassauta kan wasu al'amura. ‘Yan uwa, to nan asiri fa yana gaba ma, abubuwa su ci gaba da fitowa ƙuru-ƙuru. Tsaraicin Isra'ila zai ƙara fitowa fili, haka tsaraicin Larabawan nan zai ƙara fitowa a fili duk lokacin da muka fuskanci wata masifa. To a bayan ta sai mun ga wani abu, to nan asiri ya tabbata, wanda inda an faɗa a baya wani ba zai yadda ba. Bayan tafiyar Donald Trump ke da wuya, a dai wannan ranar zuwa washe gari, muka fara ganin jirage na yaƙi wato cargo ɗauke da mugan makamai suna sauka a jirgin saman Isra'ila na Ben Gurion daga Amurka kai tsaye. Wannan ke nuna kuɗaɗe suna shigowa kuma an fara aikin kamar yadda aka biya. A daren da waɗannan makamai suka fara sauka, a daren munanan al'amura suka ci gaba da faruwa a Gaza. ‘Yan uwa, an yi kisan kai a Gaza, mummunan kisan kai, wanda za a iya cewa rabon da a ga rayukan da suka kwaranya a Gaza kusan tun farkon wannan yakin, an kwaranyar da jinayi, an mayar da jinin masu la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. A rana guda akwai sanda a wannan dare kusan mutum sama da 600 ne suka mutu, ƙananan yara, mata da kuma tsofaffi su suka fi yawa a cikin waɗannan har-hari. An ci gaba da kai wannan hari, babu dare, ba rana, ba yamma, babu asuba, babu cikin dare, a kowane lokaci Isra'ila kawai hari take kaiwa, ba ta ƙaƙƙautawa ko kaɗan, babu awa, ba minti, a kowane lokaci kawai sai da makami suna sauka. Mutum yayi gabas makami, yayi gabas, yayi kudu, yayi arewa, ko ina makaman Isra'ila kawai zuba suke yi. Saboda waye ba su kuɗaɗen? Laraba sun siya, makamai ya fito, ya shiga inda ya kamata ya shiga, kuma yana sauka inda suke so ya sauka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. ‘Yan uwa, kada ku manta, waɗannan bayan Allah suna cikin halin yunwa, domin Isra'ila ta datse hanyar shigar da abinci ga waɗannan bayan Allah har na tsawon, ko in ce tun kafin kusan sati 12 da ya gabata. ‘Yan uwa, tun kafin azumi suke cikin wannan halin, a haka suka yi azumi. Muna kallon wasunsu ba abincin kirki, sai ganyayyaki kawai suke ci, suna mutuwa da yunwa. Ga Masar, ga Jordan, ga Qatar, ga Saudi Arabia, ga Kuwait, ga Bahrain,
duka waɗannan ƙasashe ‘yan uwa suna kewaye da wannan yanki, kuma larabawa ne ‘yan uwansu, ba wanda yake iya taimaka musu, ba wanda yake iya taimakon su, kowanne jira yake Isra'ila ta bashi izini sannan ya shigar da kaya. Idan har bata ba da izini ba, to ba hali a shigar musu da kaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. ‘Yan uwa, a cikin wannan daren, ƙasar China ta turo wakilanta na musamman zuwa birnin Tehran, babban birnin Iran kenan, ƙarƙashin jagorancin ambasada na China da ke Iran ɗin, mai suna Chang Feiwu. Ya yi maganganu kan yadda za a taimaki Gaza da kuma yadda duniya ta yi shiru aka zira wa jamhuriyar musulunci ta Iran ido akan lallai ta tallafa wa mutanen Gaza. China ta bayyana cewa aikin Palestine ba aiki ne da ya dogara da wata ƙasa guda ɗaya ba, aikin duniya ne baki ɗaya, aiki ne na mutuntaka da kare ɗan adamtaka, aiki ne na kowane ɗan adam na duniya, ba abu ne da yake da alaƙa da addini ko yake da alaƙa da wata ƙabila ba, abu ne da yake da alaƙa da ɗan adamtaka da mutanen ta duniya. Sun yi maganganu kala biyu, sun yi magana kan Gaza, sannan Tehran ta amsa musu kuma ta ba su cikakkiyar dama tattauna yadda za a shawo kan al'amarin mutanen Gaza. Wakilan na China su ma sun bayyana matsayarsu akan yankin Taiwan, inda ambasadan ya bayyana cewa Taiwan is an inalienable part of China territory. Bayan kammala wannan tattaunawar washe gari, China ta fara gabatar da wasu bayanai cewa za ta kai kayan agaji cikin yankin Gaza, kuma ta ja kunnen Isra'ila da kuma ƙasashen Larabawa akan cewa za ta turo jiragenta na kawo agaji, ma'ana cargo airline ɗinta kenan, wanda zai ke ɗauke da kayayyakin agaji. Mutuƙar aka samu wata ƙasa ko Isra'ila ko cikin ƙasashen Larabawa aka samu wata ƙasa ta yi ƙoƙarin taɓa wannan jirgi nata, to za ta yi mata mummunan mataki. Jaridar China Military ta wallafa mai magana da yawun rundunar sojojin ƙasar ta China cewa Israel, your arrogance end now. If you lay even a finger on our cargo bound for Gaza, we will reduce your military bases into ash and turn your cities into silence. This is not warning, it's a promise. Rundunar tsaron ta China ta ayyana cewa taurin kai da tsaurin kai na Isra'ila ya kamata ya zama ƙarshe. Idan har Isra'ila ta ɗora ɗan yatsanta, ko da ɗan yatsanta ne, akan jirgin kago na ɗaukar kaya wanda suka kawo kayan agaji zuwa Gaza. Idan kika taɓa jiragenmu, za mu mayar da sansanonin sojojinki toka, sannan za mu mayar da biranenki su zama shiru tsit. Wannan ba ka shaidi muke ba Isra'ila, wannan alkawari ne tsakaninmu da ke. Shi ma da kansa mai gayya mai aiki, ministan tsaron ƙasar China ya yi kakkausan suka da kuma jan kunne mai ƙarfi kamar haka. Anyone who wants to spend the night in hell should do us the horror of intercepting our humanitarian aid flight to Gaza. Ministan na tsaron ƙasar China, duk wanda yake so ya kwana a cikin wutar jahannama, to ya gwada taɓa jiragen ƙasar China wanda suke ɗauke da kayan agaji zuwa Gaza. China ta ɗauko wannan jirgi nata cike da kayan agaji na abinci, ta shigo da shi yankin Gaza, inda ta riƙa wullo shi daga sama, sanye da balan-balan ɗin nan, wanda zai sauko a hankali ba tare da kayan sun fashe ba. Alhamdulillah, waɗannan kaya sun shigo kuma an rarraba su ga mabukatansu. Kuma Isra'ilan, ƙasashen Larabawan da suka saba kaɗe makamai irin waɗannan, ko kuma suka saba kai hare-hare ga duk lokacin da ake son a kai wa Gaza tallafi ko kuma a kai wa Isra'ila hari. Haka dai suka zira ido suna kallon wannan jirgi iya sauke waɗannan kaya, ba wanda ya ce ofa. Abin kunya ga al'ummar manzon Allah, wanda ba a cikin musulunci yake ba, wai shi ne ya ga ya kamata ya tallafawa al'ummar musulmi. Alawadar Larabawan nan mala. Dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce tir da Larabawa, wailul lil Arab, wailul lil Arab, wailul lil Arab. Haka Allah ya faɗa, ce tir da Larabawa. Manzon Allah wannan lokacin ya kalla, wannan lokacin Allah ya haska masa ya gani. Iri-iri, kun fi kowa yawa, mitsitsiyar ƙasa Isra'ila. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bayan an gama raba waɗannan kaya, an samu wata ma'ajiya inda aka ajiye waɗannan kaya, da zummar idan garin Allah ya waye, za a ci gaba da rarraba su ga asalin mabukatansu. Mutanen Mahmud Abbas, ma'ana mutanen Alfata kenan, wannan dai kungiyar da Larabawan Saudiya, Qatar da Dubai da Masar suke buƙatar a bawa Falastinawa su kasance su suke jagorantar su. Su ne suka fitar da bayanan sirri na inda aka ajiye wa'annan kayan, suka kuma nuna wa Isra'ila gurin. A cikin daren nan 'yan uwa, Isra'ila ta rika ruwan bam akan wa'annan kaya, bata kyale komai ba sai ta kone duk wani abu da aka kawo wannan gurin. Zan iya cewa wa'anda aka iya rabawa a wannan daren shi ne kaɗai abin da suka amfana da shi, amma ragowar an rigaya an bambame su saboda ana da buƙatar su mutu da yunwa kawai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kafin mu bar Canan dai, Canan ta gabatar da wani makami ɗauke da wata rada wacce za ta rika samar da cikakken tsaron sararin samaniya da kuma binciko da kuma gano jirgin nan mafi haɗari na Amurka wanda ake kiran shi da suna US Fifth Generation Stealth Fighter Jet, waɗanda su aka fi sani da F-Series, wato F-16, F-22, F-35 da sauransu. Wannan Air Defense System, wato ragar tsaron sararin samaniya wacce China ta mallake ta bayyana ta cewa ita ce makami ƙurunƙus za ta kawo ƙarshen hatsabibancin wannan jirgi na Amurka, kuma ta yi alkawarin kafa shi a manya-manyan gurare wanda za ta tallafa wa Yemen da shi. Don ba ku manta bayan uwa dama na faɗa muku cewa lokacin da China ta amince cewa za ta sa kuɗaɗenta ko za ta taimaka wurin gina airport ɗin Sana'a ta Yemen, na faɗa muku cewa tun a lokacin China tana son ta girka air defense system ɗinta ne a wannan wurare, ta samu damar shigo da su, to gashi ma ta bayyana a hukumance. Allah mun gode maka. Bari mu kyale China haka, mu koma Isra'ila don mu gano waccan ƙarya da suka shuka wa mutane da kuma yaudarar duniya da suka yi akan saɓaninsu na ƙarya da suke ɗorawa. A ranar 21 ga wannan wata na Mayu shekarar 2025, Benjamin Netanyahu, shugaban ko in ce Prime Minister na Isra'ila, ya gabatar da taron manema watsa labarai na duniya inda ya bayyana musu matsayarsu kamar haka. A ciki akwai ƙarya sannan kuma akwai gaskiya. Akwai wuraren da za mu ɗauke su na ƙaryar, za mu nazarta su, sannan kuma akwai wuraren da za mu ɗauki na gaskiya ne kuma za mu tabbatar da su. Ga bayanan nashi kamar haka. We are working to designate Qatar as an enemy state. Qatar aid Hamas, and I have repeatedly to strike it. I instructed my media advisors to attack Qatar. Muna aikin ganin mun kaddara ƙasar Qatar a matsayin ƙasar maƙiyanmu domin tallafin Qatar yana shiga Hamas. Ma'ana, Qatar na tallafawa Hamas. Ina ƙara maimaita muku cewa lallai zan hari Qatar. Kuma na umarci masu bani shawara akan kafafen yada labarai akan cewa lallai su shirya hari ga Qatar. Tambaya anan shine, ta ina tallafin Qatar zai shiga cikin wato Hamas ba tare da sanin Isra'ila ba? Tambaya ta biyu kuma shine, dama idan za a shirya hari masu ba da shawara akan harkokin sadarwa ake gayawa, ba sojoji ake ba umarni ba? Kun san shi Netanyahu bai iya yaudara ba, mutum ne mai izza, mai kifaɗi, shi yasa bai iya yaudara ba, da yayi ta ake ganewa. Mu ci gaba. We are committed to achieving all the war goals in Gaza, and the work is not yet over. Muna aiki tukuru domin cimma manufanmu ta yaƙi a Gaza, kuma al'amarin bai ƙare ba har yanzu. There are 20 living prisoners and 30 ex-bodies, and we work to recover them all. Akwai fursunoninmu masu rai guda 20 a hannunsu, sannan akwai gawawwakinmu guda 38, kuma muna aiki tukuru domin mu ga cewa mun dawo da su. We have built the Houthis heavily blow, but we have not had our final word yet. Mun yi ƙoƙari mun ji da Houthi mutanen Yaman kenan, sannan mun rage ƙarfin hare-harensu, amma dai har yanzu muna aiki tukuru ba mu gama ba tukunna. I spoke with President Trump 10 days ago. He told me, I have an absolute commitment to you and the state of Israel. The president also told me this week, all reports of crisis in relations are fakes. A few days ago, I spoke with Vice President of America, Vance, and he told me, don't believe fake news. All it is spin. Netanyahu ya ce, na yi magana da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump kwana 10 da suka wuce, ya kuma bayyana min cewa yana matuƙar tare da mu kuma iya tare da ƙasar Isra'ila, shi da gwamnatinsa. Sannan cikin satin nan mun ƙara waya da shugaban na Amurka ya bayyana min cewa dukkanin rahotanni da nake gani na cewa akwai saɓani tsakaninsu da ƙasar Isra'ila ko wani abu da ya shafi alaƙarsu, dukkansu ba gaskiya ba ne, shiri ne kawai. 'Yan kwanakin da suka gabata nan na kwana-kwanan nan mun ƙara waya da mataimakin shugaban ƙasar Amurka mai suna Vance, shi ma ya maimaita min cewa in daina yadda da labaran ƙarya, wannan labarai ne kawai da muka haɗa su. Me dalilin da yasa Netanyahu ya fito yake tona wannan asirin nasu da suka yi a ɓoye? Allah kenan. Matsin lamba cikin gida ya dame shi, matsin lamba mai ƙarfin gaske shi ne ya dame shi, saboda manyan jami'an gwamnati sun fara magana akan cewa lallai alaƙa da ke tsakanin Amurka da Isra'ila tana lalacewa kuma suna ɗora laifin kan Netanyahu. Bari ku je yanayin rahotannin. Sifirinta ta bayyana cewa shugaban adawa na ƙasar Isra'ila mai suna Lafet Yer ya ce, Netanyahu lied for us. He is not in full coordination with the US government. He has lost Trump's support
Netanyahu ƙarya yake muku, ba shi da cikakken haɗin kai da kuma goyon bayan gwamnatin Amurka, sannan ya rasa goyon bayan shugaban Amurkan wato Trump. Jami'a a hukumar leƙen asirin cikin ƙasa ko ka ce hukumar 'yan sandan farin kaya na cikin ƙasa wato NSA ta bayyana a gaban majalisar inda take cewa America did not trust Netanyahu and don't want to depend on him. They work directly with Iran, with Saudi, and with Houthi and Hamas without Israelis. This is bad for Israeli interest, and the Prime Minister is to blame for this 7th October. RT News, 22nd May 2025. Amerika bata amince da Netanyahu ba sosai, kuma ba ta son dogaro akan bayanansa ko kuma dogaro da aikinsa. Ta yi aiki kai tsaye tsakaninta da Iran, da Saudi Arabia, da kuma Houthi, kai har ma da Hamas, duka ba tare da Isra'ila ba. Wannan mummunan labari ne ga bukatun Isra'ila. Kuma Firayim Minista Netanyahu shi za mu ɗora wa alhakin harin 7 ga watan Oktoba. 'Yan uwa to wa'annan zarge-zarge shi yasa Netanyahu ya fito yayi wannan bayani cewa wannan abu da shiri ne tsakaninsu. Wannan ta tilasta ya sa ya tona asirin kulle-kullen da ke tsakaninsa da Trump ko kuma gwamnatin Amurka lokaci guda. Sai dai wannan babbar dama ce ga Amurka a nan gaba da za ta iya zamewa Isra'ila in taso da wannan gabar. Amma dai yanzu ba hakan ake ciki ba. Netanyahu ya ci gaba da cewa a daidai lokacin da yake fuskantar manema yaɗa labarai. We are working to prevent Iran from enriching uranium and we maintain our right to defend ourselves. Muna aiki tukuru don mu tabbatar da cewa mun hana Jamhuriyar Musulunci ta Iran ci gaba da sarrafa makamashin nukiliya, mana makamashin uranium, wanda shi da shi ake sarrafa nukiliya din. Kuma za mu ci gaba da kula da matsayarmu da kuma 'yancinmu na kare kai. Ita ma wannan gabar bari mu duba ta. Wannan ra'ayin Isra'ila ne kai tsaye. Press TV ta rawaito cewa ministan harkokin wajen ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wato Abbas Arachi, ya bayyana cewa uranium enrichment will continue with or without deal with US or Iran withdraw from negotiation. Ministan harkokin wajen ƙasar ta Iran ya bayyana cewa shigowa tare da sarrafa makamashin uranium zai ci gaba ko da yarjejeniya ko ba yarjejeniya, ko kuma Iran ta fice daga cikin yarjejeniyar ma gaba daya ko tattaunawar da ake tsakaninsa da Amurka. Kun ga anan bukatar Isra'ila bata biya ba. A nan wurin ƙarya ta shigo ciki kenan. Netanyahu ya ci gaba da cewa all areas of Gaza Strip will be under our control. We change the pace of Middle East, limited Hezbollah capabilities, toppled the Assad regime government, and shattered the axis of evil led by Iran. Dukkanin ɓangarorin zirin Gaza